Adalilinta, adalilinta, adalilinta na san shi so yana da wuya ta lamari. Ba zan yi saki ba ni da ke mutu tare ba. Adalilinta na san shi so yana da wuya ta lamari. Ba zan yi saki ba ni da ke mutu tare ba. Waɗansu ne ba su adalilinta, adalilinta. Adalilinta da ke yi wa al'umma kyauta. Da ma lafiya ne? A lafiya da dama wani abokin ne zai yi da su zai yi wani aiki. Ok. Za ka ga kudin shi ne. Ok, to ba mana ba matsala ba ne ba yin zuwa da kudin shi. A dalilinta waɗansu ke kallon na yi wuta. Ni kuma na manta komai ina yin harkata. Ba na jin damuwa idan gani gata. Assalamu alaikum. Ok, to ya bai da matsala ina nan zuwa amma dai kaɗan ci musu da Allah su jira ni zan dan biya ta nan wani haka ina ga daɗi a zai bai insha Allah. Ok, to ya yi na gode. To ya yi sai na zuwa. Assalamu alaikum. Hajiya. Gaskiya ni fasinta ne sosai. Ko zai samu nan Alhaji sarki ne. Gaskiya mun ji daɗi mun gode sosai.
babu damuwa. Dama muna tunanin zuwa wajen ka muna kokwanto, amma aka ce ba matsala kawai mu zo. Kuma gaskiya mun ga alamar ba matsala. Gaskiya mun gode. Babu damuwa. Ai in dai wannan ne insha Allah in dai aka ce maka batu ne na soyayya to kamar ka zo gida ne. So da ka zo nan wurin ka yanke saka. Naka ji kuma insha Allah za a yi muku aiki kamar yadda ya saba kuma za a yi kokari a ga cewa an faranta muku. Dan wajen faranta mu masu yare to ba mu da sauki. Insha Allah za a yi kokari a ga cewa an kara yake kai da kamata. A gaskiya mun ga alama. Mun gode sosai. Yanzu wani za a ba mu account number sai mu sa za mu sa rage mun zo an sa aiki sai mu ba da saura. To shikenan babu damuwa. Adalilinta Gida waya ake ciki ne wurin yariyar da. Kin san dai shi burin uba kowane iri ne ya samu ya kawar da gashi shi ne ko ba gaskiya ba. Ba na ga wani na zuwa gurin ta ba. Na yana zuwa. Ai ya kamata a tambaye ka ji abin da ke yi. Ke Hafsa? Na? Ina yaron da na ga yana zuwa gurin ki ne? Ba shi ne. Ba shi? Hawa to me yake shirin faruwa cikin gidan nan akan yarinyar nan? To ni dai na ga wani yana zuwa wurin ta kuma har zuwa ya gaida kuma ita ta kawo shi. Ke mu bayani. So nawa ina shigowa gidan ganin shigo in ita din ganki tare da mutum kuna fira koyo shi ki ce mana ba kowa. Ha? Gada a maida ni da tijon banza mana. Adalilinta Assalamu alaikum. na dage na san sirrin kauna. Ya ake wala alhamdulillah ya ashabu ana tsara da kyau ko shago na ce sai kara abubuwa ya wallahi kai ya ga ciki barka ba a gaida mutane kai ko ba ka gane mutane ne Juya ko na sai mu tattauna. wata jiya a za a yi kuma Waya aika ciki kwana biyu ganin ka ma yayi ga. Ya aiki a studio. Ana babata waka. ai kai ban baka labari iri na wata canjuwa Kai. ina ba magana na ji POS na ba ka labari Ba ne sha. mutum ga na wani soyayya Allah ina baka labari Karan ga dai aure ne ko? Da na san halin ka. ba a mamaki ba a wasa To ga kira kuma. Adalilinta amma mun ci ya hello Adalilinta na dage na san sirrin kauna. okay Komai in har wallahi alhamdulillah Adalilinta nake yi wa al'umma kyauta. Hafsat wow masha Allah suna mai daɗi wallahi na tashi gaskiya okay wannan nan baki ne ko shikenan zai single ɗinta insha Allah to yayi na gode ya na gode sai an jima to yayi kaga ma ita ce ta kira ni Haba. Allah To ko ta kamu. a ita ta kawo kafin ni To ko za mu fasa ni. awa kai ba ka wani ne izini ka gani ka da lalala ko aboki kai ma ka da sauki wallahi Haba. Dama ina jiran ka. Za ka raka nono ji. Dan ni na ma shirya gaskiya. ya yi babu dama inda ka zama laifi muna iya tashi sai mu Jabir. Ina son za mu je tare da abokina
don za mu je wani waje. Akwai inda za a ba aiki din da yan sun zo su baka 30,000. Sai ka haji. sai an dawo. Allah ya tsare. Amin. Bana jin damuwa idan gani gata, yau gashi ina cikin wuya a dalilinta. Irin iskanci ne yake magana wani tsari to har wani tsari gare ki da ana miki magana kina bi daidai da tsarin ki ba. Shin ni dai ake son a mayar da tijon banza ga gani? Shin shi kike yaudara ko ko shi dai ke yaudara ki? Gaya man gaskiya dai in sani. Ba dai ba shi na gani. Ya za a yi a ce ko ga hanya ina ganin ta tana tsara da shi wai kuma yanzu ta zo ta ce mutane wai bai daidai da tsarin ta ba. To ba zai yi ba. Ni za a mai mutumin banza ko ki turo shi ya zo ko kuma duk wanda na samu in liƙa maki shi wallahi na buƙaci in aure sai da ke yanzu lokaci ya riga ya yi ke dai ba ƙaramar yarinya ba ce hinji to don haka ina gaya maki gaskiya ki yi ƙoƙari ki turo man magabatan su zo mu yi magana da su ko kuma ke duk wanda na samu in haɗa ki da shi ki ke ɗan uwan ki gaya maki gaskiya. Ke dakata shin baki makanki karatun tanin su mata nawa kawayenki waɗanda suka yi aure duk kawayenki su nawa ne ki sani amma har yanzu ke baki yi hankalin da zaki fara tunanin me ke duniya ke ciki ba yanzu ai ya kamata a ce yanzu kin yi wayan sanin me duniya take ciki yanzu kake manci yanzu yaushe kika gama karatu tun yaushe kika gama karatun ki amma ga yanan kina gani duk kawayenki wanda kuka gama karatun tare sun yi aure sun baki to ki baki nazari ki hankali ki duba da ko irin wannan ya kamata a ce kin fara tunanin wannan abu babba da ke amma kamar wata karamar yariya kullum ƙara ci baya yake da
Hafsat bace? ADALILINTA. Ina ganin Hafsat ce. Ina aka yi haka kuma Hafsat? Na dan fito shagon nan ne na zo siya. Kuma kike nan haka? Wallahi ina jiran daɗi. Shigo mu je in rage miki hanya ko sai in je in sauke ki a gida. To yayi ba damuwa. Cikin tsaye kina tsaye cikin rana haka. ADALILINTA. Kamar da kin fito za ki sai ina ganin rana. ADALILINTA. Sai rai ran ADALILINTA. kuna sai a haka ne kai sai ba tare da kun samu wani sai ku ta sisi ku ba. Ko ba haka ba? Ina jiran mai mashin ne ko ba shi yasa kuma na tsaye wurin. Wai ni in tambaye ki ko? Wai tun ranar da muka haɗu nan da ke gaba ɗaya na shiga wani yanayi na tunaninki da irin cewa mutum ya kabu kamar danganki haka misali. So amma kawai abin da nake tunani kai ya kasance a ce ina shuka ne a gonar wani. In aka ce miki magana ta alaƙa ba kana zube zan zo in ta soyayya da ke ba ban sani ba watakila kina da wanda kike so sai ita magana aure da ce ta fahimtar juna ko da gaske. To shine na ga ya kamata a ce na zo na same ki mun yi magana kuma in kira ki ta waya da ya tunanin maganar nan fa ba ta waya ba ce. So Allah dai bai yi haɗuwar mu ba sai yanzu. To shine ce ya kamata ki kanta da mu samu wata dama da za mu dan tattauna sai mu tattauna saboda ita magana ta aure ba magana ce da za a yi mata wasa ba. Dan tunanin da na ganki na je kin dace da tsarin rayuwata da irin macin da na daɗe ina jira in aura. Ba sani ba in Allah ya sa zan samu masauki ko da ɗan ƙalilan ne a wurin zuciyarki. Ai ba damuwa, da ba ka san kowace mace da irin tsarin da take so. Gaskiya ni ba tsarin irin tsarin da nake so. To alhamdulillah kamar da yake ne da na kyasa ki ma kin kyasa. Masha Allah. Yanzu dama kamar yadda kika sani yanzu ni ma dama gida dai an dan irin masa da wacce zan aura kuma kin ga sai insha Allah zan je in samu hajiya zuwa anjima sai mata magana akan ina haɗuwar mu da ke da kuma irin yadda nake son abin a gaggauta lamarin auren mu don hau magana auren mu ni gaskiya ba wasa nake so a sawo cikin ta ba so nake a yi a ƙari lahiya lauki tari ki zama matata saboda ni ba na son ma a ce za a tsaya wani sai ha ai abin da zaki kuma ce ba saboda kuma ce ne bayan akwai wani dattijo masallaci irin ana sallah din kai naka to akwai wani yaro haka kusa da dattijo ana sallah kina ji kai naka ana sallah kana yi kana mamace su ba shi kai tsohon ta aka wani shi nan gauya da sallah mai sallah liman na sallah mai sallah sai suna ke juyo kawai ya ce amma ga yaro ba ga da mutunci wai assalamu alaikum ai labarin nan da ke yana bani nishadi koyaushe ina jin daɗin labarin nan wato dare da na tuno da tsohon nan shi gaba ɗai ba a ma sallah mai sallah ba amma abin dama yana nan cikin ADALILINTA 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 na dage na son sirrin ƙauna ko an cuce ni babu komai in hargata ADALILINTA nake yi wa al'umma kyauta matsayina kuma ya ƙari duk ADALILINTA ADALILINTA waɗansu ke kallon na yi wuta
Ni kuma na manta komai ina yin harkata. Adalilinta, adalilinta. Kainuwa da shan Allah rabana, Alhaji ne kita na daina, jinjina muke yi kun jarumi, Allah ya ƙara ma girma. Kainuwa da shan Allah rabana, Alhaji ne kita na daina, jinjina muke yi kun jarumi, Allah ya ƙara ma girma. Alhaji ne nawa za a sa? Ƙara man na 2000. Sa. Zauna dai ka kalli abin da za a yi. Ok, babu matsala. Yawa ga kudin ka ko. Na ce wai ya naga ba mai gagari ne. Na wuce wasu wurare na ga kuma ba mai gagari. Amma nan kuma na ga kuma za a yi faɗa. Wala Alhaji akwai mai ko'ina kawai dai nasibi ne na Ubangiji. Ai wato Alhaji kab garin daina in dai mai kake so ka sha hankalinka ya kwanta to sai ka zo gidan man Alhaji likita petroleum company nan ne za ka sha mai ba ka ga yadda mutane ke turuwa ba. Ni na gani ni zahiri. To yanzu nan wurin haki nake in ka san inda mai na ya kare sai ka yi mamaki. Amma duk baka tashi sha ba sai nan muka saba da shi saboda kyautatawa da karamawa da ake mana. Ai ni shaida ne kuma na ji daɗin wa gafarta sai mun sake dawowa. Ba ni mai? Ba ni na 500. Kamfanin Nigeria Limited Bena ingantaccen kamfani, ingantattun wuri da ingantattun ma'aikata. Alhaji Likita Petroleum Company Limited Bena na kokari a kowane lokaci ya ga ya kawar muku da matsalan mai da ke addabar yankin. Ba a nan Alhaji Likita Petroleum Company Limited ta tsaya ba, tana tara ma'aikatanta domin ba su nasiha ta yadda za su gyara kuma su tafiyar da kwastomomi ta yadda ya dace da nasiha irin ta addinin Islama. Bayan nan a kowane lokaci muna tsaya mu diba litan mu domin mu gyara ta yadda za mu inganta kasuwancin mu da kuma gobe mu. Alhaji Likita Petroleum Company Limited yana da jajirtattun manajoji wayanda suka san aiki kuma suke kulawa da aiki kamar su Aminu Likita, Ibrahim Likita da kuma Amir Jita. Kwarai kuwa Alhaji Rabiu Arje Zamani gaya musu Alhaji Likita Petroleum Company Bena Nigeria Limited ya wuce duk inda kuke tunane shi. Domin ƙoƙarin ya ga ya karama yankin shi yana ƙoƙari sosai. Alhaji Likita Petroleum Company Bena Nigeria Limited sai kun zo. Adalilinta, adalilinta. Wato kin san wani abu? Zai bari. Amma a hankali. Amma sai dai akwai wani abu sai fa kun lura da harkar gida saboda yariyar da yaron ga da ke ta zuwa wurinta bai yiwa yaron ga yana ta zuwa wurinta ko yaushe ina ganin shi in na shigo gida in zan ga ya zo wurinta suna ta zance suna fira amma kuma gashi na tambaye ta ta ce wai babu wani saurayi tsaye da ita in dole sai mun lura saboda ba haƙar ma yarinya ba ce gaskiya. Na ji yaron nan ba ko bane kamar ɗan gida ne yana zuwa kullum yana ya kamata a tilasta ta ita ma ta hito da wanda za ta aura a kai ta ɗakin ta a huta. Gaskiya kan haka za a yi. Hankalinmu ya kwanta. Ƙwarai ku haka ya kamata a yi. Amma dai rawo mai ita. Hafsa! Na'am mama. Zauna nan wurin.
Hafsa, abin da na sai sa ne kira ki akan zancen ki da yaron nan. Ba gaskiya ba. Bai yiwa mun bincike ki mun tambaye ki ce ba wani yaron nan da ke zuwa gurin ki ya fito akan maganar nan. In ba haka ba, na baki sati 2 diye da za a ke kokari yaron nan ya zo ya tura magabatan shi gidan nan yi magana da su. Ko ba gaskiya ba? In ba haka ba, zan ɗauki mataki a kanki. Kin ji na gaya miki ko? Kin ji ko Hafsa? To ni baba gaskiya da shi ne, amma gaskiya yanzu ba shi bane. To wane ne shi? Wani. Wane ne shi wannan ɗan? To bari ki ko wane ne shi ki turo mana shi in gane shi mu kai ƙarshe. In ba haka ba, ni dai na ɗiban maki sati 2. Kin ji abin da na gaya maki? Yawwa. To ni mama wani ne nake so. Wani ne? To ni mama akwai abin da yasa ban yi magana ba. To me yasa baki yi magana ba? Wani ne nake so. To kun kai ƙarshe da shi ya? Ba mu kai ƙarshe magana aure da shi ba. Ya kamata ki yi ƙoƙari ku kai ƙarshe da shi. Kin san babanki abin da ya ce ba ya canjawa. Allah ya miki albarka, Allah ya sa ki gama lafiya. Sha daidaita tashi ki je ki kwanta. Adalilinta na dage na son sirrin. Wa alaikum salam. Kwanan kuma yanzu. Bada yanzu kika tashi bacci ne. Da ko mu shiga daga cikin saboda iska na da ana yin iska. Bari ya kamata a ce ni zan buɗe muku. Ya rasa abin faɗa ne. Ya rasa abin faɗa. Kin san idan aka ce maka ka kama da son mutum soyayya ta bi jininka, to da ita kake kwana da ita kake tashi. Wato shi yasa ɗazu da na aje ki da rana sahi na ga cewa ba zan iya lamunta zuciyata ba za ta amince a ce har sai an kai gobe ba zo na gane ki ba. Shi a dalilin da yasa kika gana da ba ki mamaki ba. Gaskiya na yi sosai. Ai shi Ba ka sani faru ba. Na ka dai ka sani ko? Ba ka san nawa ba. Da zan shiga gida. Na zo in kira ƙani na ba. Da kai sai ce Sadiq zo kara. Wasa wala. yaran suna na har ya zo na miki gabaki. To ya zan yi ta kama ne. Kamar ya ta kama. Wala. Kasa ai komai kamawa yake. Allah sarki soyayya. A gaskiya da zan faɗa miki irin adadin yadda zuciyata ke kaunar ko kuma da ina da damar da zan bayyana miki ko na nuna miki irin soyayyar da ke cikin zuciyata ki gani, da son anan zaki yanke hukuncin cewa na canja wasa. Kin san wani abu? Ni fa idan ina son mutum to ina son shi, so kuma sai aka yi daidai da zuciyata da komai nawa sun dace tsaf da irin sariki. Shi sa nake jin kina matsu a ce yau ga ranar da aka ce ki mazan ba tare miki.
Lokaci na zuwa. Allah ba damuwa bane. Allah. Kai. So wai yanzu da za a baki dama ki zaba mana ranar da za a ce ni da ke mun anwace. Wani irin lokaci ne za ki ɗiba? Ni ba yanzu ai ba damuwa. Yanzu. A daura wani shi kawai. Ai ba damuwa bane. Tunda kaga ina son ka kana suna me ne abun damuwa shi. Yanzu ba ki ganin muna iya fuskantar wani kalubale tsakanin kamar irin kalubale daga iyaye ko da iyayenki ba su so ko wasu ƴan uwanki ko kuma dai wasu irin dai matsaloli makamanta haka. Ina nufin duk wa'ina abubuwan ki ba su sha miki kai. Kamar yadda dai ni kin ji an ce yaƙi a soya daidai ne, to ni yaƙi a so a shirye nake. In dai akan ki ne za a fata zan yi duk abin da ya kamata in dai zan mallake ki. Bakin san tasirin soyayya da yake. Na sani tun da gashi ya kama ni ko. Ni na san abin da nake ci. Dama na ka sani. Ka san na wani. Ba za ki gane yadda nake ji ba ni shi yasa. Amma dai ni ina da yakinin cewa soyayya da nake fita kamar da kike. Bai ya ban taɓa yadda. Ka san kowa da abin da ya dame shi. Kina da dalilai? Ina nan cikin ba. To me dalilai ki? Kaga na fi ka damuwa ne. Ko da yaushe kira ka. Haka kike gani? Haka ma yake ba wasa ba. To ni fa saboda damuwar da ne kike tuna faɗa zuɗa na ajiye ki amma har na sake dawo. Saboda damuwar da na yi ne yasa da na shiga gida na kira sunan ka ba ke da yasa. To yanzu baki da wani abin da kike so in miki? Ba komai. Kina nufin baki da wata bukata da kike so? Bukata komai ma ne ba. Kin tabbata? Sosai. Hada ni baki bukata da. Ban ce wa ai. Kai ba za ka tare da ni ba. To shikenan yanzu bari mu je mu samu ko da wani abu ne mai sanyi haka sai mu dan sha. Ki to. Wala ma. Shikenan. Yawwa, wannan isi kuma kake kenan. Kin san ki dole sai an sa miki isi. Ano alaika. Abinci na gane da wuri haka. Dama kana nan. Wallahi ina nan. To mu je ko? Ya kamata gaskiya. Fahad zo ka dauki kwamfutar nan. dama wallahi muna bukatar nan ma abokin ma an fara mai guda aka gaba sun dole ce a bari sai dole a samu sanyi amma ba sanyi yanzu kwana goma da kai da abin da ɗan gaba wallahi an fara mai guda dole ce a bari ya zama sai a abu ga kinan dai za ka yi gona ta tuna can na fara sisire na ga ruwa da mana ba ta zauna ba dole na da ta da dole wasu da su ma su yi shuka yi da ruwa su yi wallahi dai Allah ya kaba ina magana ta
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To gaskiya farko dai suna na A'a ba malam sai duk waye bai san ka ba duk yankin nan. Kowa ya san ka yanzu nan. Kowa yana jin magudanka sosai. Bangare ne yake dan shi ne ban gani. ko wannan yake ka san lamarin yadda su wannan ai abokina ne. To a gaskiya dama magana ce muka zo da ita. Ina jin ka. So da yake mun dan yi bincike kuma da tambaya ma har muka iso nan wurin aka fi kwatanta muna ga inda kake zama. A gaskiya sai ni can ina nan wajen. Duk ka zo da gaskiya. Ai an yi bayani da aka samu shi ne samu muka zo. Dama magana ne akan wajen kanwarka. Hausa. To shi ne muka ga yana da kyau a ce mun zo mun samu wani na gaba da ita mun yi magana da shi kafin a tura iyaye a yi magana. Muna so mu ji shi tana da wani tsayayye wanda kake so kuma ba da wanda kake so. To malam Sani a hakikanin gaskiya kai da ya kamata a ce idan a duniyance ma haka ake so haka ya kamata. Maganar gaskiya Hafsa ba ta da wani zane sai dai akwai wani gaskiya wanda suka dan fara soyayya amma mun zaunar da ita ni da daji mun yi magana da ita mun zaunar da ita mun yi magana da ita ta nuna mana shi baya gabanta ko ba gaskiya ba mun zaunar da ita mun yi magana da ita ta nuna mana shi baya gabanta so in dai har kun kai karshe da ita to mu babu wani zama Masha Allah. mu haka muke so Masha Allah. shi ne kawai a je a kai Gaskiya na gode sosai kuma na ji daɗin wannan maganar daga bakinka. Kaga fa mutumi na shawarar nan da ka bayar kai domin ganin yayinta da muka je ba karamar taka muhimmiyar rawa zai yi ba. Allah ina kaɗa ma. ai shi ne abin da nake gaya mu ka gani ko wanga hanzarin da muka ya zama mana mafita saboda yayanta ya gaya mana cewa wanda ke son ta ba shi ne gabanta ba Kuma idan muka yi duba da wani nazari ba yayanta zai isar da saƙo yau cikin da ranga saboda shi ba da gane shi ba karamin dan su buɗi ba Allah yana gaya ma aboki. yayi babu damuwa Allah ya sa haka shi ya zama alkai To amin amma ai ina ganin akwai alamun nasara sosai game da tafiyar ka. Allah ya sa mu dace Ai to yanzu gode fa saura gai. yes shigo kai mawaƙi wajen ka na zo an sha faɗa min cewa ana ganin ka da Hafsat ban yadda ba sai yau da na ganka da idanuna don haka na zo ne in gargade ka gara in sake ganin ka da ita kai da Allah